Tsintarciyar mage an ce dama bata mage. Wannan magen da kuke gani ita ce magen da wata mata wacce ake kira da Ladi ta tsince ta a cikin wani jeji. Daga taimako abin ya zama mata mugun abu. A cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda yake yammacin Afirka mai suna ɗan tamashe. An yi wata unguwa mai matuƙar kyau wacce ake kira da zango. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar Ladi kai tsaye. A cikin wannan gari wanda ake kira da zango, an yi wata mata wacce ake kira da Ladi. Ladi ta kasance ita mata ce mai kimanin shekara 50. Ladi ta kasance tana da ɗa guda ɗaya wanda ake kira da Bello. Bello ya kasance ɗa ne wanda yake sana'ar noma, domin ba shi da wata sana'a sai dai noma. Sannan kuma Bello ya kasance yana karatu a wata 'yar ƙaramar jami'a da ke kusa da wannan ƙauye. Ladi ta kasance a cikin gidanta akwai wasu ɓeraye da suke damunta a cikin gidanta. Ko da ajiya Ladi ta yi kawai sai dai ta zo daga ɓerayen nan sun shiga sun yi kace-kace da komai, domin babu wani abu da suke bin mata. Ladi duk gidan da ta je ta tambaya don Allah idan magen ku ta haihu ina so za a ban, kowane gida sai su hana Ladi kyautar mage. Ladi ta ji ba daɗi sosai kamar ita a cikin wannan ƙauye a rasa wanda zai bata kyautar mage ba ma babba ba jaririya. Ladi abin yana mata ciwo sosai, ta yi amfani da tarkon bera, ta yi amfani da magungunan bera, amma berayen da suke cikin gidanta kwata-kwata masu wayo ne saboda wannan abin baya tasiri a kansu. Dama kuma ƙauyen kowa da ya riga da ya san suna da wannan annoba ta beraye, saboda ko da ajiya kai a cikin sif ko da ka kulle wannan beraye in dai sun ji kanshi dole sai sun bi diddigin inda wannan abin yake sun dai sun ci. Wata rana Ladi ta shiga cikin jeji domin ta je ta yi itace. A lokacin ɗanta Bello baya nan ya tafi karatu makaranta, wannan 'yar ƙaramar jami'ar da na faɗa muku a baya. Ladi tana cikin tafiya a cikin dokar daji, kawai sai ta ido biyu da wata 'yar ƙaramar mage a gabanta. Ladi ta yi tunanin za ta ɗauka amma sai ta ji tsoro, saboda haka ta ce gaskiya ba za ta ɗauka ba saboda Hausawa suna cewa tsintarciyar mage san bata mage. Ta juya ta ci gaba da tafiya abunta, sai dai wannan magen da inda ce tana biye da ita. Abin ya bata tsoro sosai ganin yadda magen nan take binta. Hakan yasa ita gashi kuma ba za ta iya gudu ba saboda jikin tsufa ya kama ta. Kawai Ladi ta je ta buya a bayan wata bishiya, magen nan ta biyo ta har gurin, ta ƙara zuba mata ido. Kun san mage dai idan ta sama ido tana kallon ka sai abin ya baka tsoro, sai ka ji tamkar aljanu ne suka sama ido. Kawai Ladi ta tsunguya ta yi bismillah ta ɗauki wannan mage. Magen nan ta kwanta a jikin Ladi. Ladi ta je ta itacenta, sannan ta ɗauko magen nan ta goyo ta a baya ta to da ita. Tana shigowa cikin gari, mutanen gari suka fara kallon ta. To ita kuma wannan ina ta samo mage, an san cewa ba ta da mage, kuma sannan babu wanda ya bata mage saboda irin wahalar da beraye suke ba al'umma a cikin wannan gari. Idan har kana da mage guda 5 to hakan zai iya sawa beraye su dan ki damun ka sosai a cikin gidanka. Ladi ta shigo cikin gari da wannan mage, tana zuwa ta doshi gidanta kai tsaye. Tana zuwa ta kwankwasa, Bello ya bude. Ladi ta shiga, Bello yake tambayar ta, umma ina kika samu wannan magen? Ladi ta zayyana wa Bello dukkan abin da ya faru. Bello ya ce umma kin san Hausawa suna cewa tsintarciyar mage bata mage. Bai kamata a ce ki tsinci mage a cikin dokar daji sannan ki kawo mana ita zuwa gida ba. Bello ya ce gaskiya abin da zai fi shine umma da za ki ji shawara ta ki mai da wannan magen. Ladi ta ce na yi kokarin kan na dauke ta, amma duk inda magen nan tana bi na. Abin ya ban tausayi sosai ganin yadda na ganta ita kadai a cikin jeji. Wannan dalili ne ya ce gaskiya bari in dauko ta domin mu taimaka mata. Bello ya ce to shikenan umma, ya kama hanya ya tafi zuwa bakin teku. Yana zuwa Yesu ya kamo wasu 'yan kifaye manya-manya sannan ya kawo gida ya ba ummansa. Ummansa ta gasa wannan kifi, suka sa abinci suka ci, sannan wannan mage aka zuba mata wannan kifi ta ci sosai, ta ci ta ƙoshi ta kwanta ta bacci. Washe gari Bello ya je ya so mata madara sannan ya kawo ya kaɗa wannan mage. Magen nan ta samu kulawa sosai, sai dai ashe tsintarciyar mage bata mage. Magen nan da tashi addabar gari sai da kowa ya ji a jikinsa, saboda magen nan da ta tashi ita ba wanda ta kyale, har maguna 'yan uwanta bi take ta danne ta cinye ta kashe. Haka wannan mage ta addabi mutanen gari. Beraye ba wani cin beraye da take, ita kawai abin da yake da amfani shi take ci. Ga abin da ya kamata ta ci amma ba shi take ci ba, sai dai ta bi kajin al'umma 'yan akuyoyi saboda magen ta yi girman da ba a tunani. Wannan mage ta zama musu annoba a cikin wannan ƙauye. Mai gari ya ce gaskiya wannan mage a san yadda za a yi da ita, saboda duk garin nan babu wanda zai yi wa wannan mage magana ya ji sai dai Ladi. Sarki ya sa a kira Ladi, aka yi tattaki aka zo har gidan Ladi, aka kira ta aka ce sarki yana neman ta a fada. Ladi ta ce to shikenan, sannan ta kama hanya ta zo zuwa fadar sarki. Sarki ya ce da Ladi wannan magen da ke gaskiya tana takura al'umma saboda ta hana kowa ya kiwo. Hatta mage 'yan uwanta ba ta kyale ba, cinyewa take. Ki duba ki ga idan mutane suka ganta ta to kowa gudu yake. Kuma gashi wai ke wannan magen ma ba ta takura miki, a ina kike take kwana? Ladi ta ce a cikin gidanta take kwana.
ita kanta ta yi mamakin girman mage saboda ba ta yi tunanin cewa mage tana girma haka sai ka ce giwa ba. Sannan mai gari ya ce gaskiya ki san yadda zaki da magen nan saboda an ce duk garin nan babu wani wanda yake wannan magen magana da kike sai danki Bello. Sannan sarki ya ce na baki umarnin nan da kwana 2 ki san yadda zaki ki kori wannan mage. Wannan mage tamkar iska duk maganar da aka yi a cikin fadar sarki ashe abin ya zo kunnanta. Washe gari magen nan ta zo fadar sarki ta tashi hankalin fada ta rikirkita sarki. Sarki ya sa fadawa su kama ta, aka kasa kama wannan mage ta gudu zuwa dokar daji. Da ƙyar aka samu aka haɗa baki da wasu manya-manyan shedanun bokaye domin a yi wannan mage tarko. Ana zuwa cikin dokar daji aka yi wani hayaki can sai aka ga magen nan ta bazamo da mugun gudu. Sannan bokayen nan suka ce idan har wannan magen iska ce wato aljana ce to ba za ku sake ganin ta a cikin wannan gari ba idan har ta shaki wannan hayaki da muke yi. Magen nan ta taho da mugun gudu, mutanen gari suna gudu suna ba ta hanya. Haka ta nufi cikin wannan jejin tana zuwa ta tsaya a bakin inda ake wannan hayakin. Bokayen nan suka yi wasu irin karatuttuka suka nuno wannan magen. Wani farin haske ya fito daga cikin wannan wutar ya bi wannan magen. Magen nan tana gudu tana zillewa wannan hasken a cikin jeji. Tana gudu tana zillewa wannan hasken a cikin jeji. Sai da wannan hasken yana zuwa ya shiga cikin idon wannan magen. Ko magen ta faɗi ta suma a wannan gurin. Tana suma ne fa da ta tashi farfadowa sai da ta kirkita kowa domin da ta yi wani tsalle sai da ta duro a fadar sarki ta rusa masarautar nan gaba daya. Sarki ya ga abin da bai taba gani ba, ya ga faɗan mage domin ba karamin yaƙi aka yi kafin a kama wannan magen ba. Ita kanta wannan magen sai da ta kashe fadawa, aka rasa ya za a yi da wannan mage. Sarki ya sa a kama Ladi domin a daina farmaka wannan mage. In dai har wannan mage za a farmaka to tabbas ba za a ci galaba a kanta ba. Magen nan ta to kenan kawai fadawa suka yi gaba da Ladi, kawai magen nan ta ci birki ta tsaya. Sannan sarki ya ce idan har kina so mu kyale wannan matar da rai to ke ma ki je domin bokaye su miki abin da za su yi miki, ki bar wannan gari ki koma duniyar ku inda kika fito. Sannan magen nan ta juya ta tafi gurin bokayen nan, tana zuwa ta zauna suka yi tsibbacen su. Kawai can sai a ga wannan magen nan ta fara bacewa ya ta zama hayaki kawai ta bi iska ta ware. Daga wannan lokaci ba a sake ganin wannan magen ba. Hajiya Ladi ta yi kuka sosai saboda ta yi rashin mage. Sannan ta ce wa sarki ko dai a ba ta kyautar mage ko kuma ta koma jeji ta ƙara ɗauko wata. Sarki ya ce a'a ba za a yi haka ba, yanzu iya wannan rusa masarautar da aka yi in gyara ta za a yi, kin san abin sai ya ɗauke mu kusan wata 5. Ni zan baki kyautar mage da hannuna. Sannan sarki ya ce ki zo ki ɗauki mage na, a cikin maguna na ki zo ki zaɓa. Tana zuwa ta zaɓi magen sarki wacce ya fi ji da ita ta ce ita take so. Sarki ya ce to shikenan an bata. Sannan Hajiya Ladi ta ɗauko magen nan ta ture ita zuwa gidanta. Daga nan wasu 'yan ɓeraye suka daina damunta ita ma. Duka daga ƙarshe gaba ɗaya da waɗannan ɓerayen da suke cikin wannan gari sarki ya sa waɗannan bokaye sun yi maganin su saboda an musu wani irin hayaki da tun da suka fita suka yi jeji har yanzu ba su dawo ba. Wannan shine labarin tsintacciyar mage.